لله ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته yang mana ada seorang yang muslim kuma aure Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu wannan masallacin yau talata yau sabar rana da malamin Sheikh Adam Bani Gobe a Bardan Sunna yake karantar da mu littafin Fasal Tawhid da malamin Asira sababbin da ke karantar da Tawhid ne a wannan majalisi na sabon tsawon shekara 10 musulmi da tauhidi kamar la ilaha illallah ma'anaha wani na kuma sun karanta da shi su ba da ya karanta da shi su ne wanda wurin mun karanta da mafi itika da wannan masallacin kuma kuma shi na karanta da fasar tauhidi insha Allah Allah saka wa da kai malam akwai da ya manyan akwai da su faru to a nan da ya gobe bayan ya samu da gida da ya da gaggawa jiya ya je ya tafi suna da kuma suna tattaunawa muna ba da suna tattaunawa a masala a kasan musamman kuma da ayyukan sha muna roƙon Allah ya gaya su na biyu bayan ka sai malam ya ce to gaskiya dama an kwambi malam tun da maganar dokan harajin nan ya zo tunda kun san malam shi ɗan kasuwa ne kuma malami ne kuma malami da yake tafiya da zamaninsa duk wani abin da ya shafi al'umma ko ilimi ne na addini ko kuma abin da ya shafi rayuwarsu na mu'amalat sai malam ya iya ƙoƙarinsa ya nemo wanda za su zo a ƙarawa ɗalibansa haske akan wannan abu wannan tsari na malam ɗin tsari ne wanda ya tafi da zamani kuma yana nuna gogewarsa wajen fahimtar yadda rayuwar ne ya kamata yadda bai kamata mu dinga gudanar da rayuwa saboda shi ilimi fanni ne amma shi ilimin malami shi iliminsa kogi ne gaba daya domin ka zo kai bayani shi malami kuma in ya gama saurara zai shato wuri kaza lalle ta dace da shari'a wuri kaza kuma bata dace da shari'a ba da fatan dai ana fahimta go to ilimi kowanne ko na boko amana ne yanzu kujerar da na zo na anan malam ya bukace ni da sauran malaman mu akwai Dr. Malam Ahmad kenan wanda ya ba mu karatu jiya da sauran malamanmu suka ce in zo in yi bayani akan ƙara mutane haske akan wannan sabon doka ta haraji da kuma in akwai lokaci a yi magana akan Islamic banking wanda malam ya riga ya gabata na ce ba zai yi duka biyu a tattauna su a lokaci guda ba to lallai na dubi wannan kundin dokan wanda tana da wajen rubuce-rubuce ya kai peji 400 to akwai matsaloli da yawa wanda wannan sai dai kawai key points abin da ya shafi al'ummanmu shine zamu yi bayani kuma zamu iya kokarin mu faɗi abin da suka faɗi ka san a Najeriya za a iya rubuta abin da aka rubuta abin da kuma ake aiwatar da shi zama ba shi ba haka ne to ilimi amana ne zamu faɗi abin da yake cikin wannan kundi na sabon doka na haraji da sauran abubuwa sakamakon haka sai ne wa abun tsari wanda dai zan zama guided wajen presenting din wayannan abu yanzu dai mun yi mukaddima na riga na gabatar da kuma dalilin da yasa ya kamata za a yi wannan karatu na biyu shine zamu kai sai zamu tafi a babi na biyu din shine karin haske akan sabon dokan haraji amso tambayoyi da aka fi tambaya akwai tambayoyi da mutane suke yi masu yawa to mun zakulo su da kuma ingantattun amsosi da masana suka bayar akan wannan abu wanda suka san kowane abu akwai
abubuwan da ba sa tafiya daidai shi ɗan Najeriya in aka kawo maganin haraji abun yake damunsa. Za mu ɗan tattauna su. Na hudu, shawarwari da za mu ba wa ‘yan uwa game da halin da ake ciki game da ya za ka mu'amalanci wannan abu. Dole ne mu kore akan mu jahilci akan abu. Za mu ba da shawara da kuma mafita ma 'yan kasuwan cikinmu insha Allah. Na biyar, za mu ba da shawarwari, za mu ba da shawara ma ita gwamnati. Zan ɗan yi flashin mashawari na gwamnati na kawo muje na farkon, wanda kun san dai Allah subhanahu wata'ala mu musulmai ya wajabta mana ba da zakka. Haka ne? Idan ya wajabta mana ba da zakka, yau nasibin zakka da in kai converting nashi a kudin Najeriya shine ba za ka fidda zakka ba sai kana da miliyan 17,400 kusan haka da ya about, kuma yayi shekara. Haka ne? Wannan shine kaidar zakka ko? Kudin kuma ta yi shekara. To in ka zo za ka fidda zakkan nan 2.5% ne kawai za ka ba. 2.5% kawai za ka bayar. To kun ga yadda zakka, yadda Allah yake kawo mutane sauki. Ya ba mu iska free 24 hours da iskarsa. Akwai ran da aka taɓa janye iska? Babu. Amma kaga muna shan iska 24 hours. A zo a damuna ma a ba mu ruwa da dai sauransu. Amma ga zakka na Allah 2.5%. To za mu zo mu ji na gwamnati haraji. Duk zai za mu yi bayani, tambayoyin in mun zo wannan duk abubuwan zai fito insha Allah. Wannan shi ne abinda za mu tattauna guda biyar. Ba yadda za ka yi min adalci akan abinda zan faɗa in dai baka saurara daga farko har ƙarshe ba. Idan ka saurari wani ɓangare ne kawai baka ji wani ɓangare ba, to ta yiwu ka je ka faɗi abinda ba haka yake ba. Amma in ka saurara daga farko har zuwa ƙarshe, to insha Allah, kuma ka saurara da idon basira, to insha Allah abinda su malamu suke tunanin cewa sun ga dacewa ni na zo na yi, ba wai dun ni ina gani na cancanta ko na da capacity yin haka ba, amma su sun ga dacewa nan, to ni kuma ina neman agaji daga Allah subhanahu wataala kan wannan abun. Allah ya datar da mu. Za mu shiga karatun kai tsaye tunda mun gabatar da mukaddima. Daga ciki a takaice maganan tax din yana da faɗi. Shi ne sai muka zaƙulo wanda ya shafe mu kawai, maganan tax na ko personal income tax ko kuma company income tax da kuma abin da ya shafi VAT, value added tax, wato tax da ake yi da duk abin da ka siya sai a cire masa haraji, shine value added tax. Wannan shine abin da zamu yi magana domin shine abin da ya shafe mu. Wala Allah mutane su gane cewa wato mun shiga wata zamani, muna digital age. Wato muna zamani wanda duniya is reduced to a global village. Kamar yadda Mahmud Gumi can baya tun 1992 yace bai yiwu kai mu'amala a yanzu, ba yadda zaka yi kace ba zaka yi mu'amala da banki ba zai yiwu ba. To kuma yanzu mun yadda muna mu'amala da banki, to kuma tunda zamu yi mu'amala da banki, yanzu maganan haraji ko duk yanda ka yi suna kallon ka. Tunda akwai NIN ɗinka, National Identification Number ɗinka, akwai BVN ɗinka, wannan ya isa. In suka hada a maganar personal income tax kenan, in dai kai kana yin business ɗinka ne, ba wai kayan resarin company ba ne, daga nan kawai za su duba transactions ɗinka a ya, sannan a nemo ka zo ka yi bayani, sannan a gaya ma zakkanka, a gaya maka harajin da za ka biya. To kaga yadda suka faɗi a yanzu 19% of Nigerians ne suke biyan haraji a faɗinsu, inda an yi digitalizing nashi wanda suke ganin sa aka nan. Amma yanzu idan aka zo yanzu pressure ɗin yanzu ba wai ba maganar tax nan fa, abu kaɗan ne ma aka canja a dokan. Kawai yanzu ita gwamnati tana da kasan shi shugaban ƙasa tun ma yana Lagos saman ƙwararre ne kan abin da ya shafi, abin da ya iya kenan sosai. Shi yasa an ba ku manta bai lokacin da ake siyasa, wayan su Yarbawa sai sun ga mana to zai zo ya kawo muku harkan haraji, to gashi nan ya kawo.
shi ƙwararre ne akan wannan abu. Kuma yanzu dai tabbas in dai za a amfani ne ta hanyar banki da intanet, tunda dole kana mu'amala da banki, kana da NIN, kana da BVN, kuma yanzu za a je ba ma maganar kamfani ba, individuals, ko da kai waye ne, duk da cewa za su zo a cikin nan, to kaga tax net ɗinsu ɗin zai increasing, zai iya doubling ne, ba ma doubling ba, ni na fi zaton from 19% a 2026 ɗin wanda za su biya haraji zai kai 60%. Abin da sabance muku 100% ba, ta yi watakila kai kan ma har a gama wannan shekarar ma ba su kula da kai ba, amma za su je wanda shi personal account ɗinsa miliyoyin kuɗi yana shigowa shi ka za su neme shi. Kun gane? Duk wanda biliyon shi ka za su neme shi, duk wanda biliyoyin kuɗi za su neme shi. Ina wayannan influencers nan wanda sai ce maka ai online yana samun kuɗi ana biyan shi, ina yan crypto, to ku shirya wa biyan haraji. Ba yadda ku iya, duk sai zo za mu karanta shi. To wannan bayanin namu ta takaita akan 'yan kasuwa da ma'aikata da kowane irin aiki, kowane irin sana'a kake yi a Najeriya, wa iyazu billahi a cikin dokan suka ce ko 'yan luwaɗi ma za su biya haraji, karwaye ma professional za su biya haraji. Kai ko wanda suke 'yan bara ɗin nan inda kuɗinsu yana shiga account zai zo ya yi bayani, dole zai yi bayani wannan kuɗin, amma za mu zo mu ƙara mutane haske kar kowa ya tada hankalinsa. Wallahi in ka mu'amalanci irin mu almajirai mafi sani wanda suka karanta ko accounting ko business administration ko economics, kuma sun yi karatun sun fahimta, idan kana mu'amala da su duk abin da ya dame ka za su je su bincika masu gaya ma gasken al'amari. Amma sai dai yadda dokar take nunawa cewa ita kuma gwamnati ta ce tana so ta samawa irin mu din ne wani su ƙarin sana'a, bai kamata kuma muka baka shawara kai kuma sai ka bar mu haka kawai. An gane? Inda kai dan kasuwa ne muka baka shawara ga yadda zaka yi ka biya haƙiƙanin haraji, to bai kamata kai kuma ka bar mu haka ba. An gane ko? To tambaya na farko da Najeriya suka dinga akan wannan doka na harajin nan, sun ce wai to wannan dokan yaushe za ta fara aiki, shine daga ranar 1 ga wannan wata da muke ciki, wato January kenan, yau muna 3 za ta fara. Wannan amsan bai da wuya, daga zamu dinga tafiya ne hankali. Na biyu suka ce to su waye ne wannan harajin za ta shafa. Ita gwamnati ta ce wannan harajin za ta shafi ma'aikata, duk ma'aikacin da yake karban albashi ta shafe shi, duk wani content creator, ina yan social media na wasu ya content, in dai kana samun kuɗi yana shigowa ta shafe ka. Duk wani remote workers, ko ma kana aiki ne, ko da kana aiki ne ma wasu ƙungiyoyin NGO, amma za a biya albashin ka a Najeriya kuɗin za ka biya haraji, kowaye zai biya haraji. Amma za mu zo mu ji wanda aka yi musu rangwame wanda ba za su biya haraji, akwai su, akwai wanda ba za su biya haraji ba, duk za mu zo mu yi bayani. Na uku, tambaya na uku, yanzu duk kuɗin da ya shiga cikin account ɗinka, stamp duty, wannan wani abu ne na bankuna da tasu matsalolin, amma harajin da ake magana na company income tax, personal income tax da value added tax, wannan gashi nan za mu yi bayani dalla-dalla insha Allah. So don kuɗi ya shiga account ɗinka ba shi ne cire ma haraji ba, da business account ɗinka sai aka zaga miliyan 1 ya shigo, in ka zo ran da zaka biya haraji ana lissafi baka iya yin bayani akan wannan 1 million ba, sai su ɗauka yana cikin, sai su ɗauka kamar wani nau'i ne na riba. To kaga duk kuɗin da zai shiga account ɗinka yanzu dole kai takatsantsa, shi wanda zai tura ma yayi bayani, kai kuma duk kuɗin da shiga account ɗinka ka dinga samun yadda zaka dinga ajiye record. Ga wanda suka saurari lecture da muka yi wa mata, mun ce dole ne mu yanzu mu yan arewa a harkokinmu na kasuwancinmu personal da muke yi, mu dinga yi wa kanmu record, mu dinga documentation. Ya kamata mu dinga documentation, ko menene namu da yake shigo mana da abin da yake fito ya zama muna da record. In mun saye wani abu ya zama akwai receipt, in mun biya kuɗin rent na gida ko wani menene mu tabbatar an ba mu receipt, saboda akwai rangwame akan
kuɗin rent da kake biya za mu zo kai za ka gani. So komen ka ya zama cewa akwai kana da document both hard copies da kuma soft copies. An gane game da abin da yake shiga account ɗinka yake fita account ɗinka. Kamun na wuce wannan gurin watakila ba zai zo a gaba ba, in son samu ne ka ware business account ɗinka da personal account ɗinka. Ka ware business account ɗinka da personal account ɗinka. Za ka iya yanzu misali, zari ba ku misali, ni karamin ɗan almajiri ina da wani kamfani da ake ce masa Nasrin Transports. Kaga ba sunana bane, amma nawa ne. Duk abin da ya shafi transport ina ne, ko wani mai mashin ina ne, ko wani menene ya kamin balance, sai da ce masa ya sa wancan kuɗin, ya sa wannan gurin. Kun gane? To kaga bai shafi ba. Sannan kuma na da wasu account na personal. Na yi muku wannan misali ne don yadda za a gane. Mu je tambaya na 4, watakila sauran zai kare abin zai sake fitowa gaba. So suna tambaya cewa why will the money I keep in my bank account be taxed from 2026? Shin duk wani kuɗi da yake cikin account ina kawai dun kuɗin nan millions ne ko billions sai a yi taxing nashi? Ba haka bane. Dole sai an zo an yi bayani akan riba ne ake magana. Akan riba ne zan yi wani bayani mai haske insha Allah. Allah ya sa albarka a cikin abin da zamu tattauna. So abin da ya shafi riba ne kawai. In mai salary ne, kun san shi wanda ake biyan shi salary, shi kam idan an zo biyan sa salary din za a cire wannan taxable income din, pay as you earn, sai a cire sai a tura mai salary sa. To kaga shi abin da yake bukata kawai shine a ƙarshen shekara shine cire wanda ake yin nan, ita ma'aikatan sa ta dinga bashi wannan koda photocopies na wannan harajin da yake biya. An gane? Ga wanda ya shafi mai aikin gwamnati. Ga wanda kuma shi kasuwa yake yi, to ko ma menene sai an zo an yi lissafin riban da ya samu, ba akan uwar kuɗinsa ba ne. Yanzu kun san mutum zai iya rike jari na miliyan 20 ya juya da shi, inda za a duba akan ɗinsa ga kuɗi ya shiga sama da miliyan 100, amma inda za a zo a yi lissafin riba, watakila riban da ya samu a shekarar ɗin miliyan 4 ne ko miliyan 3. Haka zai faru ko bai faru ma? Ko ma kasa da haka ko? To akan miliyan 3 nan ne za a yi maganar haraji, ba akan kuɗin da yake kuɗi akan ɗinsa ba. Kun fahimta? An fahimci wannan? Yawo. Na 5, ni ɗalibi ne, ina makaranta, ni ma kenan an tura min kuɗi zan biya haraji? A idan kai ɗalibi ne amma kai influencer ne, content creator ne, social media ne mai Shalami TV, to za mu ga riban da ka samu a riban gwamnati za ka biya haraji. Wannan shi ne kawai. In kai ɗalibi ne amma kana sana'a, ka san akwai ɗaliban da suke sana'a yi. Sannan kuma abin da ka tayar ɗin, ka samu ɗin yana sama da 800 a shekara, to shine za a yi maganar haraji. Nan ma kuma sai an zanya lissafi riba kake ci ko asara, saboda wani suna kasuwanci amma asara suke yi. To za a caje ka haraji akan asara? Babu. Na 6, shin gwamnati za ta dinga monitoring ɗin bank accounts ɗinmu na yanzu? Amsa yanzu abinda kawai indirectly gwamnati ne take so isar sakon take so mana, mun shiga cashless society original. Saboda ita gwamnati wants to improve her tax net. Tana so yanzu, ni kan an ce net wannan nan ne da Hausa ne, abun kama kifin nan, abun da suke amfani raga, yawa raganta ne take so ta fada shi. Dole duk wanda yake mu'amala da banki dole ya biya haraji, ko kamfani ne ko individual ne. Kun gane? Wannan shi ne rigima. Sannan kuma akwai tsare-tsare a banki yanzu, in kana son cash din, in ka cika gudu, to shi kuma kana son cash din, an farashin da zaka biya kama a baka cash din gurin sai ka tama baka dawo, domin kenan don dole ka dawo banki. Mahmud kuma ya riga ya gaya mana ba zai yi mu mu'amalar nan babu banki ba. Banki laruri ne, ku gane wannan, ba zai yiwu ba. To yanzu za ka dinga tara kuɗi ne a gidanka? Zai yiwu ba. Na 7, a wannan na 6 nan, ko da kana harka a kasan waje ne za su gano ka, saboda yanzu platform ɗin suna da link with international platform. Sannan duk wani commercial nerve center a duniya suna da link. Consultants ɗinsu akan wannan abun shine Faransa.
Faransa kuma ƙwararriya ce a wajen gano duk inda kuɗinka ta shiga. Kun ji inda matsalar yake, compliance will be easy duk yadda kai baka da dabara. Yanzu akwai wanda bai da money point ne? Kowa yana da shi. To inda kana da account, akwai wanda bai da BVN, akwai wanda bai da NIN. Ai ba zai yi maka zama ɗan Najeriya baka da wayannan abubuwan ba. To saboda haka tax net ɗinsu daga 19% ɗin nan ko shakka babu za ta iya kaiwa 60 or 70%. Illa iyaka kawai daman za su duba ba ma wai 800 ba, watakila 'yan miliyan 2 in suna ganin ga 'yan harkar billions, to wallahi ku 'yan miliyan ba ko kula ku rasu a shekara. Wannan kamar wani satan amsa nake ba, kuma na ji shi ogan ma yana faɗin wannan irin wannan maganar. Ya ce ana amfani da talakawa, ana ce wannan program ɗin ba shi da kyau, bayan su manyan ne suke amfani, su za a tafko su. Saboda akwai wanda yanzu account ɗinsa tana billions ne take wucewa. Kuma kuɗi ne irin wanda suke content creators ɗin. Ba ku taɓa jin wannan ba, wannan me sunan shi ne, wannan influencer ɗin. Kana ɓata wasu da su influencers ake kiransu, me sunan shi ne, wani farin yaro wannan ɗan kanon nan. G-Fresh. Ai ya ce shi a sati kun ji abin da ya ce yana samu. To irin wannan maganganun nasu da karambani bakin su ba linzami shi ya kawo tuni wace za ka biya haraji wallahi. Tunda suna samun kuɗi. Ban sani ba ko Aminu, ka san Aminu wa powerful social media ne, ina ganin shi ma yana samun kuɗi. An ce Aminu yana samun kuɗi ta hanyar so zai ba zai kuma cewa yana shigowa ta hanyar daula zai biya haraji. Suna kallon ka. Suna da wannan, duk wani commercial nerve center na duniya is linked to their software. In dai kana da BVN, kana da NIN, to shikenan kawai an ganka an san ka. To idan na karbi bashi, nan ma za a ce na karbi bashi ko a wurin abokina ko a banki ko a wani menene, shi ma akwai haraji. A kai ba haraji akan bashi na karba. Illa iyaka dai shine ya zama kana da record, kana da documents da ya kamata a ce wannan ya nuna ka karɓi kuɗin nan bashi ka karba. So nan gaba yanzu in kana neman bashi a wurin abokan ƴan kasuwa, shine lokacin da aka yi masa transfer sai ka ce masa wannan transfer loan ne. Wallahi bari ga muku wani abu ya zama dole ne ban so faɗa ba, amma zan faɗa din yana muku cewa in ka ce muku tun malamin addini ne, Allah yana bashi haske. Saboda shekara 2 ku kusan cewa malam yakan tura mini kuɗi sai ya ce a raba mutane, account ina zai tura. Amma idan ya zo turawa da apps ɗinsa sai ya rubuta fi sabilillahi da za a raba mutane. To tun kamun kaga wannan dokar ba zo ba shi tun lokacin da kaga yanzu in ya turo min kuɗin aka zo aka duba account na Birai banda wannan, za a nemo tracing ɗin to daga ina ne kuɗin ya zo, ni kuma kuɗin to shikenan nuna mata inda ka raba ɗin, shikenan ba za a caje ni haraji a kai, saboda kuɗin nan fi sabilillahi ne ya zo kuma ya rubuta akwai record. Kun gane? Yawwa. So idan ka karɓi bashi ko irin bashi tsakaninmu, to yanzu dai abin da suke nan sai an rubuta. To amma rubuta wannan bari ku ji, kamun su ce a rubuta ai documentation, wa ya fara cewa rubuta? Wa ya fara ce a rubuta? Allah subhanahu wataala ne ya ce a rubuta. Saboda haka mu yi haƙuri mu saurari wannan programs ɗin, kuma Allah ya datar da mu. Na 8, idan na gudanar da business, one man business, shine wanda na faɗa da azumin, ni ma zan biya haraji, amsan za ka biya, amma shawara shine idan kana so ka rage wa kanka sauki, ka mai da kai register ɗin kamfanin ka ne ya zama kamfani. Domin idan kamfani kake da shi, ko kamfanin ruwa ko kamfanin wani abu, idan turnover ɗinka a shekara bai kai 50 miliyan naira ba haraji a kanka, ba haraji a kanka. Wannan yana iya zama mana mafita ga 'yan arewa wajen wannan matsalar da nace watakila menene mafita a ciki. To shine idan kana so ka rage wa kanka, in dai kamfani ne kana ɗan karamin kamfaninka wanda turnover ɗin ko da yanzu ba a nan kenan fa, in an ce turnover ba riba ba ne, abin da ya shiga ya fita account ɗinka duka bai kai 50 miliyan naira ba. Ka san akwai business mai high return on investment, akwai business kuma mai low return on investment. Ɗazu na yi magana 20 miliyan naira ka ji 200 miliyan 500 miliyan ya shiga account ɗinka, amma ka ci riba miliyan 3 ba. Akwai business da kuma za ka iya samun miliyan 10
amma kuma abin da ya shiga account ya fita bai wuce miliyan 50 ba. To idan suka duba in kamfani ne ba za a caje ka haraji ba. Malam Aminu tun da kana nan shi ma ƙwararren akantan ne, yanzu fa an bude mu kasuwa, ya kamata mu zo mu bude wani kamfani ne da kai. Ya kamata mu zauna mu bude kamfani, duk wani wanda ya zo sai mu ba shawara mu dan caji abin da za mu caja. Yawa shi ma professional accountant ne. Yawa to shawara irin wannan maimakon ka ci gaba da kana business din da sunanka ka yi risanin kamfaninka. Sannan kuma daga cikin alfanunsa wanda baya nan shine idan ka zo ita gwamnati din har yanzu through Bank of Industry, Bank of Agriculture, kaza suna ba da kuɗi mai tsoka wanda za ka yi business. Kuma ka ga mun faɗa in ka karɓi wannan kuɗin kuma babu haraji a kansa. Mun riga mun yi bayani. In mun zo Islamic banking turnover. Ba haka baka ji abinda nake faɗi misali ne maka nace idan mutum duk da cewa da tambayoyin nan sai a bar su a ƙarshe, in muka fara bude kofar tambaya zan amsa wannan amma sai mu dakata duk sauran an gama sai a yi tambayoyi. Shi misali da na bayar ɗazu nace mutum yana iya jarinsa miliyan 20 ne, amma idan ka je zaka duba account ɗinsa hada-hada a ce yana sai da yadi, sai ka ga cewa a shekaran kuɗin da ya shiga account ɗinsa na turnover ya saya ya sayar aka yi lissafi ya kai miliyan 100 ko miliyan 200. To amma kun san riban da ake cikin wata kilta yayi kaɗan ne, sai mu zo mu duba wajen saya da yayin sai a yi lissafi sai a gane riban bai wuce miliyan 4 ba. To kaga mutane sun dauka cewa a can wannan turnover na akai za a caji wannan 15% din zamu duba haka bane. Sai an duba an tabbatar riba ne, riban in an yi lissafi to ai lokacin da yazo ya sayi kayan nan ne, yadin nan bandar din nan da ya saya miliyan 10, in ma ya sayar din ma wa'ansu tunda yana rabawa wa'ansu da shi bai wuce ma 200 ya samu a ciki. Yana faruwa ko baya faruwa ne? Ai mu yan kasuwa ne, yana faruwa. So anan riban ne za a duba. Amma ni wanda maganar da na yanzu in kana da kamfanin kan nan karamin kamfani ne, kai rasar small company limited liability naka da wani suna da ka sa masa. Na baku misali kamar da nawa Nasrin Transport Limited. To ita wannan kamfanin sai zama da jarin kamfanin naka abin da ya shiga turnover din bai kai 50 million ba. Wato a shekara credit entry da ya shiga wannan naka din bai kai 50 million ba, abinda ma ya fita bai kai 50 million ba, to ba za su caje ka ba haraji. Sai na ce maka kuma akwai yiwuwan, bari baka misali yanzu, a ce kana da karamin kamfani amma transaction da ya shigo akan ɗinka 49 point something million, kai kuma abin da ya fita watakila ko miliyan 10 ko miliyan 100, a reality watakila ka ci riba ma mai kauri, amma da su ko da kai akan wannan sata amsa ne. Ku fahimci wannan bullet point ne, wannan shine mafitan. Don mun ce za mu zo mu faɗi mafitan, in ma na manta wannan shine mafitan. Mafita gabe da wannan ɗin sai kuma mafita wadda Qur'ani ya bamu, za mu zo mu tattauna a kansa insha Allah. Muna na 8 ne ko na 9? To ina jin za mu je na 9 ne. Na 9 suna magana ne akan shares. Yawanci mu ba mu harkan shares, sai yawanci in boko daga cikin mu. Idan kana harkan shares akwai tax exemption akai, suna so a encourage. Shares shine kamar yanzu ka saya wani bangare na share a cikin MTN. MTN yanzu kullum tana harka ai ko? Kullum MTN riba take ji. Amma in ka ji ana magana sai da share, me yasa ba za ka sai shares na MTN ba? Idan MTN ta ci billions of naira, gurgurdan kudin ka gurgurdan shares ɗinka. To idan kana da shares a company, duk abin da ka sayar na shares din nan daga 1 million har zuwa 150 million naira, ita gwamnati ba za ta sa maka ido akan maganar haraji ba, saboda tana so ta encourage mutane su dinga sayan shares a company. Kun gane? Babu wannan, amma yana da kyau a sani, yana da kyau mutane su sani. Ba mu da su anan, amma yana da kyau a sani. Kuma in kana da kuɗi yana da kyau ka sayi shares, amma kusan shares shi ma ana riba kuma ana faduwa. Kun gane ko? Amma tun da shares ne, bari mu faɗa wurin magana. Ai ban da shares, ai akwai Islamic bonds ai.
yanzu ai Jais da Taj Bank suna yin abin da ake cewa sukuk. Na san kuna jin sukuk ai, su karɓi kuɗaɗe mutane za a yi hanya da shi, shari'a compliant. To irin wannan in ka saya shares duk abin da ka samu a kai, in dai kana da kuɗi, misali yanzu zai yi wata kai baka da kuɗin yanzu, amma baka san gobe ba, kwasam kawai sai a zo a ɗauki kuɗin magada a baka, ka rasa inda za ka sa kuɗin nan. To kaga sai ka sa shi a secured bond ko sukuk wanda shi ba yadda za a yi kawai is secured, sannan kuma ba za a caji haraji a kai ba in dai kuɗin bai wuce 150 million ba. Na san ba zai faru ba, amma zai faru ne a gaba. Shi yasa nace muku a yanzu mu'amala tsakanin mu ɗalibai almajirai shine kowane ne da kuke ganin sannan da ranarsa. Yanzu rana ne ba na likitoci ba, rana ne ba na lauyoyi ba, rana ne na su malam accountants, business administrators, bankers, su ne suka san wannan abu. Sai ka je ka same su duk inda ka shiga duhu su ƙara ma haske, tunda ku kuma ƴan uwa ne, sai kai ma kuma ka yi ihsani. Ha, to a hanyar cin abincinsa ne ko kuma kyauta zai dinga yi? A garin magalla kyauta zai dinga yi? Jazakumullahu khairan. Yawa. So sai suka zo na 10 pensioners. Duk wanda ake biyan sa pension babu haraji akan pension. Babu haraji. Duk wanda pensionier ne ya ji babu haraji akan wanda ake biya shi pension ɗinsa. Kun ga yanzu magada watakila zai yi a zuwa baka magada iyayensa, ka je karban pensions din ko sovereign allowance din da sauransu, ba haraji akai. An fahimta ko? Na 11 duk ma'aikatan military, soja, police da sojojin sama dinnan, sojojin ruwa, wato duk wanda suke mana aikin jami'an tsaro ba haraji. Wannan pay as you earn yanzu an cire, babu a kansu. Ana so ai encouraging yaran mu su shiga soja domin su shiga police, ba haraji yanzu akai. An gane? Na 12 to amma mawaƙa fa da masu rubuta littafi, wallafe littafi, ka san akwai masu wallafe yanzu ka dauki babban malamin Professor Sani Rijal Lemu, littafansa suna manya-manyan links na duniya, kudi yake samu. Na ji na cewa kudi yake samu masu yawa. Wannan littafin Qur'ani nan da ya rubuta na Hausa, Allah san kudin da Allah kadai san kudin da yake samu a duniya. To amma zai biya haraji. Wannan kaza ka biya. Haka musicians yanzu kamar irin su Rara dole za su biya haraji, kudin da yake samu dole ya biya haraji. Sportmen wanda suke sport suke samun kudi dole su biya haraji. Kamar yana faɗa muku akwai wanda ba a so a faɗa, ɗazu na faɗa, amma yana cikin kundin dole su ma za su biya haraji. Amma kusan gwamnatinmu har yanzu muna rigima, mu ba mu yadda a halattar luwaɗi a Najeriya ba mu yadda ba. Amma fa a Lagos an yi lissafi a shekara ko 2025 da ya wuce ko 2024, abinda 'yan luwaɗi kuɗin da suka samu ya kai wajen 60 billion, 66 billion or thereabout. Shi yasa Lagos wannan ta bude mata yadda sai ta biya haraji. Ka san Najeriya kuma kwama cala ne. Allah sa mu dace. Ɗan crypto, duk wani crypto gains akwai haraji a kansa. Duk wani crypto gains da ka samu akwai haraji. Wannan kuma sai ya nuna maka cewa yanzu a Najeriya, ashe yanzu a Najeriyance harkan crypto kenan ta yarda da shi. Abin da nuna kenan. Na 14 suwa ne aka yi musu rangwame akan ba za su biya haraji. Shine duk wani wanda samun su a shekara in an tara daga 1st January zuwa 31st December sai ga duk abin da ya samu ko 800,000 ne. 800,000, 800,000. Haka ne da Hausa ko? 800,000. To ba haraji akan wannan kwata-kwata. Haka kuma wanda yake kan minimum wage na 77,000 shi ma ba haraji akai. To ya haraji zai zama, bari ba ku misali. Yanzu mutum yana karban 80,000. To akwai haraji akan 3,000 ne kenan kawai. To sai ai computing 15% of 3,000 nawa ne? Yi mana wani wuri a bari mana
ka san minimum wage 77 go to idan salarin ka ya kai 80,000 to daga kan 3,000 nan ne kawai za a yi magana na sama sai a yi computing 15% tunda shine first one ne domin daga 1 naira zuwa 800,000 is zero tax amma daga 1 naira na sama 800 yayi sama har zuwa wajen 2.2 million za mu zo kai shi kuma is 15%. Za mu zo mu ba da formulas din duka gaba daya an fahimci wannan numu yi gaba na 15 shine suka bada jerin yanda taxin yake daga first 800,000 zero tax ne daga in ka dauka daga 1 naira da ya samu har zuwa 2.2 million akan wannan 800 15% za a caje ka haraji kamun mu je ga 25%. Gaskiya magana harajin Najeriya ya yi tsada. Na 16 wato ka san a kamfani irin manyan kamfani in Allah ya kaddara kana aiki da manyan kamfani ba ma manyan kamfani kaman buwa yanzu buwa kyauta ai bayar labarin da muka samu akwai wanda ya samu kyautan 1 billion mago a wannan bikin sa na shekara ba ku da labari buwa Abdul Samad kyautan da ya bayar ma ma'aikatansa akwai wanda akwai wanda aka bashi kyautan biliyon ɗaya ne ko biliyon 5 ne ya kamata ba bincika akwai masu billions kyauta na shekara sun yi masa aiki to irin wannan manyan kamfani sai Allah ya kaddara to mu Allah ya kaddara mana mu shiga manyan kamfani kawo mu gama da wannan duniya wanda in ka zo fita ka zo tafiya ba wai pension bane ba sai ogan ko ce na ya ma sallama da miliyon 100 to ita gwamnati ta ce in dai an sallame ka ne daga miliyon 50 zuwa ƙasa ba haraji a kai wannan ba pension bane kudin sallama gratuity kenan ko to duk wanda aka bashi gratuity na 50 million yayi ƙasa ba haraji a kai amma idan yayi sama an baka miliyan 100 to ita gwamnati za ta zo sai ta ware miliyan 50 nan sai ta fara wancan lissafin shi yasa lissafin harajin ma kana buƙatar ba ta dole yi masa talla ɗaya ne daga cikin limamanmu ɗaya ne daga cikin wanda yake karantarwa sannan kuma gashi nan ƙwararren akantan ne ni ma dai ina consulting a jami'a amma kamar na faɗa muku ni almajiri ne gaskiya ba wai na san abin bane sosai yawa to anan babu wani haraji sai dai abin da ya ɗauru a kai kuma wajen formula ɗin za a bi wannan percentage ne first hand sai a ɗauka abin da ya ɗauru a kai ɗin sai a sake cire masa 800 nan na abin da ya ɗauru a kai babu shi sai a je na biyu shi ne muka ce 2 million sai a yi compute 15%, a je na hawa na uku ɗin a yi compute 18%, a je na hawa na hudun a yi compute 21%, har ka sai a fitar da haraji. To kaga ashe dole ne hai Allah ji kamar ga Jafar da ya gama wani lecture da yake karantar da bayan Allah kasuwanci sai ya ce to mu tura ƴaƴanmu su je su koyi kasuwancin nan su karanta accounting su karanta ala basiratin su karanta business administration a zamanance su san computer sai su zo duk in an zo maganin harajin nan su sai su je su karanta dokokin su zo su yi mana bayani kai ka daina wasa da malamin addini ba tashi ilimin tana hadawa ne ka san Qur'ani somari ne na komai shi zai san abun amma a dunkule ne sai dai ba shawara sai ce to kai dalibi kaza je karanta kaza yanzu ba wai dukan mu ne zamu so kawai wannan kowa ya karanta Qur'ani kowa ba haka bane a wai su je su karanta law din nan wai su je su karanta kaza wasu musu zama guru akan wannan abin da ya shafi social media nan ba ma haduwa akan abu daya ba haka bane ba haka karanta na musulunci ne sun yi magana akan dividend da zuna yi magana idan amma wannan dividend din naka shine kana samun dividend daga abroad ka san yanzu duniya ta is a global village zaka iya kana da kuɗi ka saye shares amma na wani company a can to idan kudin kadin yana shigowa Najeriya tunda ana so kudi shigo ba haraji akai saboda gwamnati na so maimakon mutanen nan su dinga kai kudi waje so suke kudin ya dawo Najeriya wannan shi ne sai suka dauke musu kun ga dai manya ne masu wannan harka amma ana son kudin ya dawo Najeriya ba haraji haka idan soja ya samu rauni sai aka dan masa wani ihsani na jinyarsa ba pensions ɗinsa bane ana treatment din shi ana an bashi wani kuɗi da ake treatment ba wanda zai shirya haraji akan wannan ko soja ko police duk wani dai jami'an tsaro
to ga wata falala kuma wanda ya shafi arewa. Daga yau in dai kai dan arewa ne, mu ne aka san mu da noma da kiwo, mu aka sani da noma da kiwo, haka ne? To yanzu in kana noma da kiwo, idan ka je kai rasarin kamfani yau ka mai da shi kamfani, ko kiwo ko noma ba haraji a kanka, ko ma billions ne a tsawon shekara 5. Shekara 5 ita gwamnati ba ruwanta da kai akan maganan haraji. Idan ka bude kamfanin ne, gona kana da gonanka amma ka yi rasar nashi a kamfani, ba wai da sunanka ba malam Lawali ba, a ka je ka yi mata kamfani, kana kiwo ko shanaye ko wani mai kai masa kamfani, ko nawa ka samu daga ran da ka samu kai rasar wannan kamfani har zuwa tsawon shekara 5 ba haraji. To amma mai noma ba, noma amma wanda yake noma ba, yanzu kana da babban gona an bar ma gadon wani gona, kaje ka mai da shi kamfani, kai noma ka samu masara masu kuɗi mai ɗimbin yawa, ka sayar ka ci riba mai yawa, ba haraji a kanka. Inda lokacin da kai kamun kai wannan noman kana da kamfani, da sunan kamfanin ka ne kai wannan gona. Wannan mafita ne ga arewa. Dole ne mu sanar da yan uwanmu da suke kauye, domin akwai yan uwa kawai wanda suke da manya-manyan gona, suna noma hektoci masu yawa, kuma suna da abincin masu yawa, amma ba su da kamfani. To idan abin ya zo a ƙarƙashin kamfani ba haraji tsawon shekara 5 daga ran da ka yi risarin kamfani. Na 20 haka wani lokaci da kuke ganin hatta gwamnatin state takan yi issuing bonds, shine gwamnati ta nemi bashi a wurinka, sai ka bata kuɗi za ta yi wasu project ɗinta, ita kuma za ta baka riba. Yana faruwa, kai dai kawai bai kasance ba da shine ma'anar bond, ko bond na federal government, ko bond wato gwamnati ta ci bashi a wurin 'yan Najeriya. Ba sa ku kusan wannan ba, gwamnati na iya cin bashi a wurin 'yan Najeriya, shine ake kiransa bond. To idan ta ci bashi a wurin kan nan, duk ribar da ka samu da ta ɗaura maka a kai, duk da cewa in an zo shari'a za a zo a yi magana shin riba ne ko ba riba ba, wannan ba babin bane. To babu dai duk abin da ka samu akan bond na gwamnatin nan babu haraji a kansa. Ka san kamar muka ilimi amana ne, shi mai kujerar nan ya ce ni na zo na yi bayani, to duk abin da na zakulo a cikin wannan gurin wajibi na ne na faɗa. An gane ko? Ba tare da na toye. Allah ya datar da mu. To akwai wasu abin da ake cewa eligible deductions in kana kasuwanci, da da muka yi magana din, ko da ka ci riba da da muka yi magana cewa miliyan 3, to watakila shagon da kake yi din rent ka biya, mukaddara a ce to ita gwamnati ta ce in ka zo za a lissafin riban nan bayan da aka ce ka ci miliyan 4, to akwai kuma eligible deductions. Idan watakila shagon da kake amfani da shi ka biya rent ne, in akwai receipt din, to ita gwamnati ta baka kaf na in dai bai wuce 500 ba. Yanzu a ce ran ɗinka 500,000 ne ko 400,000 ne, to sai ka sake cirewa a cikin riban, domin babu haraji a kan. Kun gane? Idan akwai depreciations, wayannan akantan su sani depreciations, abinda kake amfani, to kaga wannan dole ya zama a wannan zamanin, wato dole ne alakanka da yan uwa wanda suka san. Yanzu ka san kula mu yan arewa mun ci gaba, akwai muna da kyakkyawan alaka da lauyoyi, wannan na fahimta, saboda lauyoyi mu suka yi mana. To yanzu ba a lauyoyi bane kadai, wani lokaci ka gani za ka ɗan min 5,000 ne, amma su cin wancan na yi musu akwai wahala, muka yi daga aka yi da wani babba, suna ji na ya su ma yanzu haka. To su ka gani abinda zan samu ɗin bugu ɗaya, kaga sai a ɗan samu 500,000 ko wani mai, to kaga wallahi hairan. To akwai rent relief, amma idan rent ɗinka abinda suke nufi, idan rent ɗinka yanzu is 2 million ne, only 500 ne kawai za ka yi debiting. Amma in rent ɗinka is 4, amma kuma sai ka kawo receipt. Wannan fa yana faruwa da ku 'yan kasuwa, kuna biyan kuɗin shago, haka ne? Kuna biya. To ya kamata a san wannan. To wannan dai shine mun zo kusan karshe, amma akwai wasu maganganu masu fa'ida da za a yi. Wannan na daga na yi bayani, sun maimaita shi da gidi. If a company turnover is below 50 million, will I pay tax? Small companies
with a turnover of less than 50 million are exempted from tax. Na riga na yi wannan bayanin nasu. Idan ɗan Najeriya yana aiki a wani guri amma ana biyansa a Najeriya, suna turo masa kuɗinsa daga kasan waje, abinda za a duba in sun cire harajin, to in sun bashi receipts na harajin suka cire ba zai biya haraji a Najeriya ba. Amma in bai biya haraji a can ba, to dole zai biya haraji a Najeriya. To wannan shine a takaice abin da ya shafi company income tax da personal income tax. Sai mu yi magana akan value added tax. Lalle da yawa mutane suna tunanin cewa tunda an ƙara harajin nan, kuma wannan tsarin harajin nan is a progressive tax law ne, shine mun riga mun yi bayanin yadda ya fita, muka sai from 15% to 18%, gwargwadon samunka, in samunka yana karuwa kana biyan haraji, wannan abun haka yake. To ina son yi magana akan value added tax. Shi value added tax shine wani irin haraji ne wanda gwamnati take caji, wanda duk abin da ka saya, sai ita inda ka saya din sai ta daura maka 5% na abin da ka saya din nan. Kun gane? Ka san abin yakan sa kaya yayi tsada. To a wannan yadda suka faɗa cikin wannan kundin, babu shi akan transportation. Amma transportation, land transportation, babu shi akan duk abin da ya shafi abinci, duk abin da yana da alaka da abinci, da kuma duk abin da yake da alaka da neman ilimi. Yanzu misali, in ka zo ka saya biredi, tunda shi mai biredi in an zo za a dinga caje shi value added tax, to shi abin da ba yana daura ma ne, shi zai daura maka don ya san cewa ran da za a karbi haraji za a caje shi wannan. To amma yanzu ku sani akan biredi, akan masara, akan wake, akan shinkafa babu harajin value added tax, domin abincin ya ci gaba da samun sauki. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya, amma suna muhawara a kansa, akwai rigima a kansa, shine ana so a ƙara 5% akan duk fetur da ka saya. To sun san cewa an yi hakan kuma akan wannan doka na haraji din nan wanda ya bambanta da na da, shine kamar da na gaya muku, da ba cika mai da hankali akan individual ba, amma yanzu individual din ma mutane da aka gana koma wani iri ne, har ma da halals ba su ba kowa, kuma suna da hanya mun riga mun yi bayani akan hanyar da za su kama kowa. To rigiman da ake cewa da aka je su 'yan majalisa suka sa hannu, sai aka samu cewa sun zo sun ƙara wayansu abubuwa daban, shine wato enforcement of compliance, wanda shine ake rigima, kaman abun yana so ya zama kaman wani nau'i na zalunci. In dai hakan ne, shine idan an kai mataki, daman shi harajin a ka'ida idan shekara yayi, kana daga January har zuwa 31st March ka kai self assessment ɗinka cewa to yanzu gashi na yi kasuwanci kaza, kai da kanka ne za ka na ci riba kaza, ga haraji na kaza, dama kuma na ce mu ka samu personal tax consultant ɗinka ko kuma personal accountant ɗinka ya yi ma tsare-tsare ya ce ga harajin ka a shekara, ka je ka kai musu, in sun duba abun haka ne an yi shi daidai, sai a baka tax clearance ɗinka. Kuma nan gaba za ku dinga ji watakila duk wani abin da za ka yi za ce na tax clearance ɗinka, daga nan za ka gane suna da dabaru da za su. To amma a cikin wannan shine idan har an yi din kai baka yi haka ba, baka kai kanka ba, sun zo sun neme ka, sun gaya ma ga tax ɗinka, baka yi komai ba abin da kai da su, to wannan dokan wanda ake tsammani an canja kamar ta ba su fawa, ba sai kotu ba, ita da kanta za ta iya tilasta banki ko a cire kuɗin. To wannan shine ake rigima, an ce su ake ta rigima tsakanin su 'yan majalisar da kuma federal government, kuma ta iya yiwuwa gaskiya ne. Na saurari huduban Dr. Bashir kuma Al-Furkan, kun san masani ne kwarai da gaske, amma wallahi tallahi addu'o'insa masu zafi ne akan harajin. To akan wannan matsalan ne, akan wannan matsalan, domin wayannan mutanen gaskiyar magana
shine muna so mu san a fitar da wannan gafin mu ga ya abun yake, domin ba zai yi kawai karfi da yaji ba, ya kamata a je wani matakin da za a samu ni sakani wanda za a tabbatar cewa lalle wannan shine harajin da ya kamata ka biya amma ba wai kawai tunda an kai a ce wasu suna da powers da kawai shi in ka biya kawai a ce za a cire wannan harajin ba. To amma shi wannan din a ainihin yanzu ba zan iya tabbatar muku ba, harsashe ne ake yi ko ba haka ba, amma shi yasa ni ma na kawo shi, ba zan iya tabbatar muku amma dai akwai wannan harsashen, akwai wannan rashin yarda tsakanin masana da kuma ita gwamnatin Najeriya akan cewa asalin abin da aka rubuta game da wannan enforcement of compliance nan su gwamnati ta yi tambarin ta canja. To abin da muke kira shine ita 'yan majalisa su kawo mana asalin wancan din draft copy din, su kuma gwamnati ta kawo mana nasu a yi comparing mu gani. Ina ga wannan shine mafita ko malam? Wannan shine kawai don mu gane gaskiya. To wannan kenan akan babi na karin haske akan wannan abin da ya shafi ai na yi bayani ai abin da ke karawa shine maganar na faɗa ɗazu. In mun zo mafita zan faɗa wannan, na riga zan faɗa shi, zan sake faɗa. Yanzu bari mu je babi da biyu shine matsalan harajin nan a Najeriya. Abin da yasa mu 'yan Najeriya gaskiyar magana 'yan Najeriya kaga su maganan harajin nan ba su gamsu ba, akwai dalilai. Ga kaɗan daga cikin dalilan. Yanzu dai Najeriya a 20 nan daga January zuwa August an samu 20.62 trillion. Daga January zuwa September an samu 22.59 trillion. To babu security, infrastructure da kuke faɗa din ma, hanyoyin da zaka je daga ƙauye zuwa ƙauye wanda zai ɗauke ka minti 15 sai ya ɗauke ka awa 2. Yanzu daga nan zuwa duk awa nawa ne? Amma da yanzu awa nawa ne zaki? Sai ka je. To kaga an karɓa harajin nan ya kamata a yi mana hanyoyi da zai linkin ɗin ƙauyuka da kuma birni, domin a nan ne safara ɗin yake, kaya za a samu sauki. Education, makarantun gwamnati almost zero. In an biya haraji ya kamata makarantun gwamnati na primary a inganta shi, secondary a inganta shi, tertiary institutions a inganta shi, kuma a samu sauki. Yanzu ana samun sauki? Ana ci da mara naira 50 ka ci da duka tura 10,000. Ana ci da mara naira 50. Wannan dazu baka zo ba mun? Mun yi wannan bayani da. To kaga sai mu dawo abin nan, wane ne faɗa ba? Electricity babu, ruwa, magani, hanya duk mun faɗa babu. Kuma kun ce kuna son mu biya haraji. Ai ya kamata wayannan abubuwan a same su a kasashen da suke biyan haraji ko France din, duk wayannan abubuwan akwai shi. Akwai zaman lafiya, akwai ingantattu makarantu tun daga primary har zuwa tertiary institutions. Asibitocin gwamnati suna da kyau, hanyoyi suna da kyau, electricity 24 hours, ruwa available. Amma mu yanzu akwai ne? Babu. Daga 2023 zuwa yanzu wahala aka sha, kuma yanzu zuwa 2025 yanzu an zo za a zo 2026 an ce an ƙara kuɗin haraji, an ƙara fazantar shi. To wannan shine matsalan da muke da shi game da abin da ya shafi haraji. Babu transparency and accountability. Kuna karɓar wannan kuɗin amma kuma kuna cinyewa ne ku kadai, baya zuwa wurin talakawa.
in ku karbi harajin nan me yasa ba za ku zo ku dawo da shi ku yi subsidizing din agriculture ba da shi a samu taki da sauki a samu zaman lafiya, ya zama hanyoyi tsakanin ƙauyuka da birni ya zama hanyoyin suna da kyau, mu ganda a ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana. To kowa ya biya haraji san cewa ana yi masa aiki da kudin haraji. Tun da yanzu kun yi increasing in tax net ɗinku, kowa zai shiga, to tabbas dole ne sai an yi mara providing wani abu. It's our right, dole ne. Shugaban kasa wannan dole ne. In baka yi ba kuma za mu yi maka bore. Wannan shine gaskiya magana. In baka yi ba za mu yi bore ba, za mu biya haraji kuma ba a yi mana wayannan abubuwan ba. Wannan shine gaskiya. To wannan shine matsalar. Shawara ga 'yan Najeriya. Shawarar nake ba mu 'yan Najeriya bayan shawara da ya shafi mafita daga wurin Allah shine kullum duk halin da aka shiga ka dauki wannan formula, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kowane irin bala'in yazo a duniya, da an ce maka wani bala'i ya tunkaro ka dinga tuna wannan aya. Duk wanda yake kiyaye dokokin Allah, Allah zai sama masa mafita, kuma zai dinga azurta shi ta inda baya tsammani. Mu rike wannan kuma ba ma kanta. Bari in ba ku misali da zai nuna muku ba ma kanta. Muna da Qur'ani a masallacin nan, ana karatun alkur'ani a masallacin nan, ɗalibai suna su karanta alkur'ani, amma kusan wani abu, in mun bar alkur'ani, muna da alkur'ani yanzu a cikin sunan masu ɗimbin yawa, amma inda za mu bar shi a nan za a sace. To yanzu satan da ake yi mu hada satan alkur'ani, yanzu wannan bai cikar da waman ya taƙilla ba? Ya cikar da waman ya taƙilla. Ina tsoron Allah tun da a masallaci ma ka yi sata. Watakila yanzu ka zagi baban Maryam, wanda shi watakila akwai an taɓa yi an iya kawo masa deal na biliyan 1 ko biliyan 2, amma yake kai wannan abun akwai ya zagi, ya kaucewa abu. Kai kuma yanzu ka zo cikin masallaci ka sata alƙur'ani. To ka gani anan an sace. To kaga ina wa man yattaqilla. Ka sa yaro a shago ka taimake shi, wataƙila ma da gidan kake bashi abinci, banda asara kawai babu da zai kama, ba amana. Amma ina gaya muku, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wallahi in kana da gaskiya za ga hatta manyan da za su dinga neman ka, wane ina kake ne, da Allah ka gama karatun ka zo mu je a harka kaza, saboda ya san ba za ka cuce shi ba, sai a je a gama ka je ka yi masa abin da ya dace, ka samu abin da ka samu ka sa a jiwonka. Wallahi ina mu'amala da manya a nan Gombe masu ɗimbin yawa, kuma wallahi Allah shaida ne, ba wanda taɓa roƙarsa rana ɗaya na roƙe shi ne, sai dai je yi masa abin da in na yi watakila zan samu alheri, shi ne zan samu alheri, in tashi ni gaba kaya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri kad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wannan mafita daga Allah ke. Mafita daga wannan abun shine kar kai girman kai, kai mu'amala da ƴan uwanka. Wallahi ba wai ina faɗin wannan ba saboda lokacin ne ya zama dole. Wallahi malam Kabiru yana office of auditor general, he's a chartered accountant ya karanta kuma yayi anan, he's a professional accountant kuma yana da master's degree a business administration. Zai iya baka shawara saboda yana da ido, kamar yadda zuma malaman mu ai in mun ce muna da matsala kanan suna da ido, za su dauko littattafan ne su duba zai ce maka bashi kwana ɗaya, to yana da ido, duk matsalanka in ka bashi kwana ɗaya zai ce maka to ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, sai a samu mafita. Shi ne da zuwa abin da yake faɗa, wato babu wani abu, kar mu dinga mu'amala tsakaninmu da waɗanda suka san wannan abu. Kuma shi ma Allah ne ya faɗa mafitan, fas'alu ala zikra in kuntum la ta'lamu. Ku je ga masana kowane abu
a karkashin wannan wata rana ana maganan tsakanin wani pastor da kuma wani babban malami a Egypt sai ya ce masa mu alkur'ani komai na ciki shi yasa da zuna ga muku kaga malamin mu suka fi kowa basira suka fi kowa hangen nesa sai ya ce mata zan yi ma tambaya ina so ka ga min yanda ake yin kosai a cikin alkur'ani ya kure shi wake shi yana ganin ya kure shi sai ya ce to ka dawo bayan 2 days shi malam da ya tafi sai ya zo ce a cikin Egypt yana so a nema masa matan da ta zama ita ce kwararriya a harkan kosai ta zo kuma ta zo da kayan kosai nan gaba daya pastor ya zo aka zauna an sa kyamara ya ce to kai mana bayani sai ya ja masa aya fasalu alu zikiri in kuntum la ta'lamun ya ce to shi bai san wannan abu amma Qur'ani ya ce masa ya je ya samu ga wata kwararriya masana harkan kosai pastor ya shiru komai na da Qur'ani amma kai da ba gane ba so ashe wannan matsalan shine a cikin yan wanga akwai wanda suka sani ka same su ƙara maka haske akan abin da ya shafi haraji domin kar wani zai wanke ka wayannan su ne mafita shawara ga abin da ya shafi ɗan Najeriya musamman kuma ɗalibai na wannan masallaci namu mai albarka wanda Sheikh Adam Albani yake jagoranta shawara ga gwamnati shine gaskiyar magana idan Allah subhanahu wata'ala don Allah shugabanni ku tausaya mana kuna walwalanku ya yawa yanzu ko gwamna ne kadai kawai a Najeriya in yana tafiya wani guri motoci kawai wanda suke bin sa kawai na almubazaranci ana kona mai suna da yawa almubazaranci bai da kyau kuna walwala ya wuce gona da iri sannan kuma in mun biya harajin nan abinda muka ce ku yi mana muka irga muku so a bayan nan ba shi za ku yi ba sai ku ci gaba da yin walwala wannan zalunci ne kun ji irin addu'ar da babban malamin mu ya muku wallahi tallahi duk wanda manzon Allah ya riga ya mana addu'a yace duk wanda ya zalunce mu ya tsananta mana Allah ya tsananta masa duk wanda kuma ya sauwaka mana Allah ya sauwaka masa manzon Allah ya mana wannan addu'a mu kuma muna cewa amin kowa ya shi to wannan harajin fasantar din ya yawa mu a cikin yau nasibin zakka 17 million ne amma Allah subhanahu wataala ya ce kudin ka dai shekara a shekara in abin da zaka biya 2.5% amma mu yanzu da kudin ka ya tsallake 800 farkon sa ma 15% ne ya yawa yanzu bari baka misali idan mutum ya samu kai dai kawai ba ma bukata 15% ya yawa ko bai yi bane bai yawa ba ya yawa har zuwa 25% ya yawa mu muna ba da shawarar a rage wannan percentage a rage to wannan da shine shawarwarin da muke bayarwa kuma Allah cikin iko sa ina ganin kaman indai ba tambaya ba Allah ya taimake mu zo karshen wannan abun na'am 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 babu wahala yake wajen neman CAC kuma da gire-gire su akwai ka samu wannan abu da kamfani a kan yanzu kana baka magana ka fara neman wani abu ya ce ka wata shi akwai ka samu yanzu abun ya canja ya canja yanzu ka samu duk wani lawyer wanda yake da knowledge na company secretary ko accountants kawai charges zai maka kawai a cikin sati ɗaya zai bude ma zai kawo maka certificate ɗinka to tambayarsa dai shine maganan bude company account a ƙara sauwaƙa shi ya zama cewa a bude company account za a iya bude shi a cikin karamin lokaci wanda ina kyauta zaton yanzu an kai ga wannan level ɗin amma dai muna ƙara kiran gwamnati a ƙara sauwaƙa wannan ɗin wato CAC kenan Corporate Affairs Commission ta ƙara sauwaƙa al'amarin bude corporate accounts tunda ana encourage mutane su bude company domin su dinga mu'amala kuma duk wanda ya bude company kaga ya nuna cewa wannan mutum mai gaskiya ne yana so ya yi business a Najeriya yanda kuma in ya samu alheri
gwamnati ma za ta amfana da shi sannan kuma mutum ya bude kamfani kaga zai dauki ma'aikata kaga shi ma ma'aikata suna amfana a karkashin sa saboda haka gwamnati ta ƙara sauka wannan akwai misali sai shekara akwai abin da za a ware shi a wata ce wannan nashi ne wanda shi ita kamfanin da ake ba da shi tana biyan me yasa za a biyo shi kasuwar kuma ai shi ne nace maka shi akan dividends ɗinsa wato abinda ake nufi shine idan an bashi dividend ɗinsa idan dividend ɗinsa daga miliyan 1 ne zuwa miliyan 50 kuma ya ci riban a ce miliyan 10 ne a ciki wato shi ba haraji a kansa abinda muke son mu kenan babu haraji a kansa wataƙila baka ci bane ba haraji a kansa above duk abin da ya ɗauri daga sama zai biya haraji na'am kamfani riba da suka samu aka cire musu haraji kai ma wannan dividend riba idan aka za a cire ma haraji lalle ya bada amsa na fahimce ka wato kai kana nufin wancan na kamfani daman kamun ma a biya haraji kamun amma a biya kowa dividends a shares ɗinsa sai da kamfani ta aka yi auditing ɗin kamfani aka yi cikin depreciation aka cire komai aka yi arriving at net profit aka yi declaring wannan profit ɗin aka yi transferring wayansu riban zuwa reserve aka ware wayansu kuɗin sai aka ce za a biya dividend to gurgudan wannan dividend in aka baka ita gwamnati ko bai kamata caje ka haraji akai ba sai dai in ta wuce daga 100 if it's above 150 million naira to daga cikin to mu dai daman gaba ɗaya ma mu percentage ma da gaba ɗaya na 15% suwa ɗaya ya yawa wannan abun ya yawa wannan shine gaskiyar magana shugaban kasa kai ana ta siffanta kai ba abin da ka iya sai cajin mutane haraji ka caji mutane haraji a Lagos yanzu ka dawo Najeriya kana cajin mutane haraji ya yawa wannan shine gaskiyar magana Allah ya sa sakon nan isa wurin ka na'am masu POS mai POS ai kaji maganan idan mai POS yana cin riba sama da 800 a ƙarshen shekara to daga abin da ya haura din ne za a yi lissafi ai kowa ko vulcanizer ne ko dan acaba ne wato duk Najeriya zai biya haraji wato kaidar biyan haraji ba wato a advanced country biyan haraji alfahari ne ya nuna ai kana kishin kasanka inda aka samu matsalan mu beraye sun yawa yawancin su beraye ne shine suna albuzaranci kawai yan mutum zai je shugaban kasa zai sai kaga motoci yayawa wannan yayawa ya kamata a samu comrades wannan albuzaranci ne ba ku gane wannan matsalan nake ihu akai dinnan ba wato gwamnati cost of governance a Najeriya yana da tsada da yawa kudin da ake biyan yan majalisa da kudin da ake biyan shi ya yawa abin expense ya yawa kuma daga kudin harajin nan da ake biya mu muke biya to ba mu yadda ba in dai ku samu muka biya haraji wallahi fa daga in dai muka biya haraji kuma wallahi haraji na za mu muku bore insha Allah wallahi za mu muku bore in dai muka biya haraji kun yi increasing tax net kowa daman da company ne sai ya zama duk dan Najeriya dan kacawa zai biya kowa zai biya to wallahi in ba ku yi mana aiki ba za mu muku bore ai bore kam ai kana da mana da yawa wani borensa ma shine kawai zai je shiga daki ne ya ta kiyamul laili wa dinga zabga muku alkunutu ba shi kenan ba ai boren kala kala ne wanne gaskiya ban yi magana akan property tax ba kuma shi yana magana akan property tax lalle idan abin da ya shafi gidaje idan ka sayar da gidanka na farko da na biyu a yanzu babu haraji gidanka ai kana ka san wani yana da gida ai idan ka sayar da gidanka domin gaskiya a cikin abin da na ɗebo babu wannan amma lalle a cikin akwai doka akan property idan ka sayar da gidanka da na ɗaya da na biyu babu haraji a kansa
idan personal house ɗinka ne. Amma idan sana'anka na sayar da gidaje ne, ku fahimta akwai bambanci. Yanzu zan iya shiga wani larura an sayar da na sayar da gidana, to sai na ce wannan personal gidana ne, babu haraji a kansa. Jarabawan ta fita ta sake sayar da gidana na biyu, babu haraji. Amma in ka je na uku za ce wannan dabara yake sai mana, kawai shi harkar sayar da gidaje yake. Harajin magada, to kudin magaji idan an je an sa shi ana business da shi, ai a cikin riba ne za ta ga haɗin. Na'am. Mutum ne ya rasu sai bar kuɗin shi a cikin banki. Sai magana su da sun kan mutum saboda albarka. An ce akwai wani adadin da dole a tattala a cikin banki. Gaskiya wannan dokar ni ban gani ba. Gaskiya. Allah ya sa wani ban gani ba. Kuma kai ka gani? Babu shi. Akwai mutane wanda ni ban gani ba. Na'am. Domin wannan is a serious issue, inda akwai ba ni kadai ne magana akan wannan harkan ba, duk masana sun magana, ba wanda ya kawo shi. Kace me? Yawwa sai da shi mata ai wato inda yana ciki kai kasan issue ne wanda za a tada magana akan sa gaskiya ba zai yi ba. Sun cire, amma fa na so ku sani har yanzu wannan maganganun mutanen nan yanzu ita ainihin gazetted wanda yake hannunsu din muna so ɗazu mun yi wannan bayani su fito da shi fili, wanda draft copy da yake hannun National Assembly su fito da shi fili a samu masana icon bari. Kace me? Yana kasuwan biredi. A shekara yana shigar da miliyan 10 wa kamfani. A cikin wannan 10 million din bai wuce ribansa 10% bane, wanda 1 million, sannan kuma suna za su yi maka transfer din 1 million din zuwa account ɗinka ne, ko a ƙarshen shekara ko kuma tun daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara. To a nan za a duba, za ka yi lissafin ɗawainiyar da kake yi, sai an cire ɗawainiya ne a ciki. Idan ka cire ɗawainiya sai kuɗin nan ya kasa bai kai 800 million ba, abin da ya rage ba haraji a kanka. Ba haraji. Wannan tambaya ne da kyau. To ina ganin za mu saya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.